za mu ga sanya. Ku sani wannan mutum Dr. Muhammad Aliyu, ku sani ya fito fili ya nuna shi maƙiyanmu ne, ya fito da makamarsa a fili yana yaƙan mu. Inda muna neman zaman lafiya a kanmu, dole mu ma mu fito da namu makama mu yaƙe shi. Ba wani abu Dr. Aliyu Muhammad yake bukata ba, illa yayi tallan mu a fefe duniya su san abin da muka aikata wa wannan yarinya. To ina mai tabbatar muku da cewa in dai haka ya kasance babu ɗaya daga cikin mu da zai tsira. Kai ba za ka tsira ba, kai ma ba za ka tsira ba. Ma'ana zai rubutu a kanmu, zai haɗa press conference, mutanen duniya su san abubuwan da muka aikata. Don haka ya zama wajibi mu haɗa kanmu mu ɗau matakin da ya dace a kansa. Kai ne tunaninka? Madalla da kuka fahimci Dr. Aliyu ya ƙudiri niyyar ganin bayan. Na ji daɗi da kuka yi nazari cikin ƙwarwarku da kuka gane cewa Dr. Aliyu yana tallar rayuwarmu. Tallar rayuwarmu mana domin take-takensa da makida da makirci da yake shirin kullawa a cikin ƙwarwarsa ya san me zai faru. To ku sani cewa in dai Dr. Ali ya rubuta report akan wannan magana, wallahi sai hukuma ta yi bibiyar ɗaya bayan ɗaya. Saboda haka abin da zan gaya muku shine dole mu ɗauki matakin ganin bayan wanda yake son ganin bayan mu. To yanzu a tunaninka wanne mataki ya kamata mu ɗauka? Yanzu kuka zo wajen tunda kowanne a cikinmu ya amince da abin da muka ƙudiri niyyar yi, to shauran sharrin ku kyale mun zama na biyu. Idan mun haɗa kai za mu cimma burin.